ta da ni da Maryama mun zama anta da jini ba ma rabuwa. Soyayya ta da ni da kai dalin mun zama hanta da jini ba ma rabuwa. Ina kika je Maryam ki zo magana dan Allah Maryam taho gurina kaunar ki ta shige a kan lebina na fada tarko na so da kauna. Masoyina ba kamar ka na duba ba na so ne da kai muna ta baba kai na fi so zuciya domin mun saba na san in dai ka bar ni rai zai kuna. Soyayya Ki so mai son ki a zuciyar soyayya ki bar mai kinki a zuciyar kiyayya. Maryama so nake ki kare biyayya ki zamto mata mai hakuri a guna. Soyayya ta da ni da kai dalin mun zama hanta da jini ba ma rabuwa. Soyayya ta da ni da Maryama mun zama anta da jini ba ma rabuwa. Dalin dina ka zo mu je mu huta rabin raina kai dai nake wani garta shakuwar da dai da kai fa mun cancanta mu zamto mata da miji zaman lumana. Zaman aure na da ni da ke soyayya da mun saba ba ni so muna jayayya na san kuma kin fito gidan tarbiyya fata na Maryam ta zo gidana. Shi kenan ka zama faji gona miyo aure ka zama uba ga ƴaƴana alƙawali ne da kai muna ci wa juna zaman aure mutuka raba mijina na yi alƙawar a so da soyayya. Soyayya ta da ni da Maryama mun zama anta da jini ba ma rabuwa.